babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. Yau Lahadi ta 27 ta shekara a cikin su karatunmu na yau mun je musamman an yi magana akan ba da takardar sakin aure. Domin me in mun duba rayuwarmu da zaman aure a yanzu akwai matsaloli daban-daban, shi ya sa karatunmu na fari an gaya mana nufin Ubangiji tun fil azal da cewa namiji da mata su yi zaman kauna, suna zaman tare. Shi ya sa bayan Allah ya halice Adamu sai ya halice Hawawu. Da Adamu ya gan Hawawu ya yi farin ciki, domin nufin Ubangiji ne su kasance tare, su yi zaman tare, suna zaman kauna. Shi ya sa a cikin bisharar mu a yau, Yesu Almasihu ya gargade Farisiyawa da kuma koyarwa gare mu da cewa tun fin azal ba nufin Allah ba ne da cewa a ba da takardar saki a zaman aure, amma da cewa da Musa ya bayar domin taurin kai jama'an Isra'ila ne, domin a nuna a kuma koya mana babban darasi da cewa tun daga farko nufin Ubangiji ne namiji da na mace su yi zaman tare. Amma sau da yawa wannan ya kan zama da wuya, domin mai rashin sa zuciya, rashin dogara, rashin ban gaskiya da kuma rashin kauna. Abubuwa da dama sukan shiga wayanda in ba a maganta su da kyau ba za su kawo hasala a cikin zaman aure. Shi ya sa in mun duba karatunmu na biyu a yau ya yi magana sosai da cewa dole mu kasance mutane masu sadaka, domin ta sadaka ne za mu samu ceto, za mu samu ganewa, za mu samu zama na kauna, zama wanda zai kawo mana salama a cikin iyalanmu da kuma farin ciki. Ta haka za mu sa zuciya. Wayansu auren ba su nan da farin ciki domin rashin ganewa, amma duk wayannan abubuwan kada mu sa fuska ko kuma mu sa ido akan aure wayanda ba su zaman salama, amma mu sa hankalinmu da cewa in za ka yi aure, in za ki yi aure, naki zai zama da albarka, naki zai zama sanadiyar wayansu su faɗa ko kuma su yi marmari domin su ma su shiga aure, domin nufin Ubangiji ne tun fin azal mu yi zaman kauna, mu yi zaman aure, muna rayuwa wanda ya gamshe Ubangiji. Ta haka za mu samu ceto. Allah ya albarkace kalmominsa a zukatanmu.